Sarauniya TV, tashar al'umma. Kura daban da kura, daure daban da daure, amma wurin rubutu kalmomin na kama da juna. Waka kwarai sani ce, tsara ta hikima ce, rera ta ba azanci kowa ma zai yi tabbaci na. Malam yana bayani, yara ku zo ku ji ne, mai hikima kaɗai za ya kunce kullun zaren batuna. Kai gafara maza ga shagowa, gatan zama da kura kogowa. Mai haƙurin kaɗan na tabbata ba zai zama rashewa, mai dogaro ga Allah wannan ba a yi ba mushewa. Kai dai ka ƙara haƙuriya, daure ka ƙara jimriya.